firgita. Ina kuke al'umma mun rike hakuri ko ba yawa. Wayo ne duniya rudin ta ya sani na firgita. Ina kuke al'umma mun rike hakuri ko ba yawa. Haka yake. Prince Ahmad nake ya wani zantan zuba baituka. Allah ka iya mana domin manzo na mai maka. In ka sa mana hakuri a cikin rai kar da maharzuka. Ya tallata baraka ka iya mana ba dan kanmu ba. Hakuri baya yawa in har ka sashi a zuciya. Ko cuta in aka yi maka kyale karfa ka bibiya. Wata rana zai zamo riba a gare ka ka tambaya. Ita harkar duniya kai zama da mutane babu gaba. Allah ma in muka yi masa laifi na mana afuwa. Dan Allah al'umma mun rike hakuri ko ba yawa. In ka rike hakuri darajar ka tana da hauhawa. Haka annabi ya faɗi mai ba zai rasa nasara ba. Komai kaga ka zamo hakuri ka saka a sahun gaba. Jarrabawa in ta zo kan ka ba dan ba a san ka ba. Haka ikon rabu ne in ka cinye sai kaga kai gaba. Dukkan kalubale in ya zo mi ka shiga tallara ba. Malamanmu suna faɗi ko da yaushe mun raka nazari. Sannan mu yi addu'a 'yan uwa mu yawaito zikiri. Damuwar mu kai ta gun Allah karmi yo jinkiri. Shi zai mana maganin ta a koyaushe ba zai gaza ba. Ni ma waka nake domin fada ita na dogara. A cikin ta na sunduma ɗaukaka ta na nan Najira. In na saka hakuri wata ran sai na zama shakira. Zaɓin Allah nake so ba zaɓin wani ɗan adam ba. Nuhu sarki zawa ciki sai na yi maka jinjina. Kokarin da kake ta yi kai na bayyasa ni na ɗan tuna. Ka zamo jigo gare na a waka dole na